Sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Iya kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Iya kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. A duniya cikon murina ne na samu matar da zan yi auren sunna. Ga jumare Ni ko da damuwar ruhi ke zana doso bisan da na ji zafin rana. ga jumare Karki gudu ni ke ɗai na kira tsugunna matan kudu su ne ba sa da mayafai. Iya kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Da dukiya ake shanawa lafiya ke saka a jura zafin nema. Ga turare ashe ido bayin kyauta babu kyashe shi ne hali na 'ya'yan girma. Ga jumare sarki kake fada ta kaji na fada ma dan na sani Allah ne maganin mazafai. Ni kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Farin ciki yana samuna inda juyo na ganki kin tsaya dama na. Ga jumare Ga tambayar da ban amsa ba an yi mun wai kina ina uwar 'ya'yana. ga jumare Juyi da ke shauƙin ƙaunar kina ta jana da tun kaɗa ki zo ki rairaya da faifai. Iya kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni takawa nake yanci na musulunci zuwansa muka san jin daɗi. Ga turare a baya sansanin dangi na sun yi kunci gare mu babu damar kauɗi. Ga jumare a yanzu ga damar taku irin na faɗi in nai kure dan Allah karka kai ni gwamfai. Ni kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Idan na fara lissafi na sai na gano sannan ya ga mai mun komai. Ga jumare Ga zuciyar da ke son kwazo ci take mun yi kokari ka zamto jarmai. ga jumare Ke dai so don Allah ban da ban mukamai kin san maciji mai tsara yana da dafai. Ni kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Mai haƙuri da halayyata shi nake so rukun da zai yi mun ba tsauri. Ga turare zama da shi na dinga kulawa ban sakewa na je na faɗi kan zan daure. Ga jumare komai kake so zane maka shi da sauri sirrin babu mai je mu rufe shi da murafai. Ni kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Mi kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Iya kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Iya kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.